Anene ce, ga tanan ku, a cikin garin nisa, akwai wani shashashan sarki, wai shi sarki ɗan Juma. Sarki ɗan Juma ba shi kaɗai ba ne shashasha, hatta fadawansa su ma shashashai ne. Ko kun san dalilin da yasa na kira su shashashai? Yanzu za ku gani. Nan sarki ɗan Juma ne yake ba wa fadawansa labari cewa jiya da daddare ya daɗe bai yi bacci ba, bai kusan dalili ba. Buɗan bakin fadawa sai ca suka yi, ranka ya daɗe sarki ɗan Juma, ga shawara mana, duk sanda ka kasa bacci, kawai kai sanarwar cewa dukkanin mutanen garin nan kowa ya fara maka waƙa, irin waƙar nan wacce ake yi a hankali mai saka mutane bacci. To kaga idan aka yi haka, dole bacci zai zo maka da wuri. Da sarki ɗan Juma ya ji haka sai ya fashe da dariya, ya ce ba kuma san me kuke cewa ba. To, kowa ne aka gaya muku ya iya waƙa? Koko kowa ne aka gaya muku cewa muryarsa na da daɗin yin waƙa? Idan ku aka samu mai ƙatoton murya fa ya hana ni ma baccin gaba ɗaya, iye? Kawai ku bar wannan magana. Sai suka ce to shi kenan. Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, ranka ya daɗe, mun ji mutanen garin nan fa suna kukan cewa abinci ya yi tsada. Wai sai masu hannu da shuni ne kaɗai suke iya siyan abinci. Me kaga ya dace a yi? Sai kwa sarki ya ce, abinci ya yi tsada? Sai masu hannu da shuni ne kaɗai suke iya siyan abinci? To ku je ku yi sanarwa, ku ce ni sarki ɗan Juma, na ce a rage farashin da ake siyar da kowane nau'i na abinci, kuma na mayar da kowane abinci naira 1 tal, buhun shinkafa naira 1 tal, buhun masara naira 1 tal, buhun alkama naira 1 tal, buhun masara naira 1 tal, kowane irin abinci. Kada a sake a siyar da shi fiye da naira 1 tal. Aka shiga kasuwa kuwa aka sanar da mutane. 'Yan kasuwa suka cika da baƙin ciki, yayin da mutanen gari farin ciki ya lullube su, wato sun samu abinci arha ɓagas, komai da komai a naira 1 tal suke siyansa. Babu wanda ya isa ya bijire wa umarnin sarki. Idan kuwa aka samu wanda ya bijire wa umarnin sarki, to fa kashinsa ya bushe. Wata rana, sarki ɗan Juma yana zaune a cikin fadarsa yana shan iska abinsa. Sai ga shashashan fadawansa sun zo kamar yadda suka saba. Bayan sun gaishe shi, sai suka ce, ranka ya daɗe sarki ɗan Juma, ai kuwa muna da shawara. Sarki ya ce menene? Sai suka ce, ka san cewa kuwa a duk faɗin shiyar nan tamu babu sarkin da ya kai ka iya mulki? Kai ne fa sarkin da sarakunan wasu shiyoyin suke jinjinawa a ko da yaushe. Me yasa ba za ka bari salon mulkin ka ya bambanta da na saura ba? Anene ce, ga tanan ku. A cikin garin Kano, Anty Anene za ta yi gagarumin taron yara, wato Anene and Kids Fun Fair a karo na 3. Kamar dai yadda kuka sani, wannan taron na yaran Anty Anene ne kaɗai, inda za mu haɗu mai tatsuniyoyi da wasanni kala-kala. Ku hau lilo, ku yi swimming, ku yi skating, ku yi video games, sannan ku karɓi kyaututtuka masu ban sha'awa. Za mu yi Fun Fair ɗinmu ranar 20 ga watan Disamba a wannan shekarar ta 2025 a Esfari Beauty Place, wanda ke lamba 26 a Bass Road, Nasarawa GRA, daga karfe 9 na safe zuwa 5 na yamma. Kuɗin shiga ga kowane yaro naira 3,500, banda yara 'yan ƙasa da shekara 2. Mamas kuma kyauta ne. Domin siyan tiket, a tura kuɗi a wannan details ɗin da ake gani, sannan a turo min da receipt a wannan lambar a manhajar WhatsApp. Kada ku bari a yi babu ku, sai kun zo. Sarki ɗan Juma ya ce, tabbas, na san kuwa a dukkanin sarakunan da suke cikin wannan shiya tamu, ni ne sarkin da ya fi kowane sarki ji da mulki da kuma sarauta. Ta yaya zan iya bambanta mulkina da sarautata da na ragowan sarakuna? Shashashan fadawa suka ce, yawwa, mu muna ganin a ɗan samu sauyi. So muke a garin nan rana ta koma dare, dare kuma ya koma rana. Sarki ya ce ban gane ba. Shashashan fadawa suka ce, mana ranka ya daɗe. A maimakon idan safiya ta yi kowane mutum ya fito kasuwa ana ta hada-hada ana siye da siyarwa, idan kuma dare ya yi kowa ya je ya nemi guri ya kwanta, a juya al'amarin. Idan safiya ta yi, kowane mahaluki ya kasance a gidansa yana bacci na dole, ko yana ji ko baya ji. Kada a sake a ga wani mahaluki a cikin gari da rana. Idan dare ya yi,
sai kowa ya fito, ai ta siye da siyarwa, 'yan makaranta su tafi makaranta, 'yan kasuwa su tafi kasuwa da dai sauransu. Kaga idan ka yi haka, dole ragowar sarakuna su jinjina maka, su tabbatar cewa kai ne dai wannan sarkin wanda ka fi kowane sarki ji da sarauta da iya mulki. Ko da shashashan sarkin naku ya ji wannan magana tasu, sai ya yi farin ciki, ya ce ai kuwa kun kawo shawara mai kyau, yanzu nan a shiga gari lungu da saƙo a je a ba da sanarwa. A ce ni sarki ɗan Juma ba na so in ga kowane mahaluki da rana, sai dare a lokacin ne za a fito ana hada-hada, da safe kuwa da rana kuwa da yamma kuwa kowa ya kasance a gidansa yana bacci. Duk wanda ku aka gani a cikin gari a waɗannan lokuta, to fa kashinsa ya bushe. Sankira kuwa ya je ya yi sanarwa, mutanen gari kowa ya kasance cikin zulumi, ana ta gunaguni, ana wannan wani irin rayuwa ne, ya za a yi a ce da safe da rana da yamma a ce duk gaba ɗaya al'umman gari kowa ya kulle kansa a cikin gida yana baccin dole, sai dare da ya kamata a ce muna hutawa sannan za a ce mu fito muna hada-hada. Amma ya suka iya, duk wanda bai bi umarnin sarki ba to fa kashinsa ya bushe, ko a masa ɗaurin rai da rai ko ma a fille masa kai. Tun daga ranar kuwa kowa da kowa ya fara bin umarnin sarki. Gagarin nan shuru, kowane magidanci yana cikin gida da shi da matansa da 'ya'yansa suna baccin dole a daidai wannan lokaci. Idan kuma dare ya yi, sai kaga an baza a cikin kasuwa ana ta siye da siyarwa, 'yan makaranta sun tafi makaranta, 'yan kasuwa sun tafi kasuwa, kowa dai yana bakin sana'arsa, kuma za a yi ta yi ne har gari ya waye. Wata rana sai ga wani malami nan da shi da almajirinsa sun shigo garin domin yada zango, domin suna hanyar su ta tafiya wani gari ne. Ko da suka shigo cikin garin nisa, sai suka ga garin wayam, duka shaguna a rufe, ko mahaluki ɗaya ba za ka gani a hanya ba, kai daidai da kaza babu akan hanya, kowa yana gida. Shuru, wannan malami ya ce da ɗalibinsa, wannan wani irin gari ne, ya za a yi a ce gari haka shuru babu kowa? Ɗalibinsa ya ce, akaramakalla, abin dai da mamaki, gashi yunwa muke ji, yanzu ko gurasa ba za mu samu mu siya mu ci ba? Malamin ya yi fushi, ya ce kai dai ba abin da ka sani sai abinci, ana maganan gari shuru ba kowa, kai kana maganan gurasa. Ɗalibi ya ce, akaramakalla, ai sai da ruwan ciki ake jan na rijiya. Allah shi taimaki malam, mu ci gaba dai da zagayawa ko da za mu ci karo da masu siyar da gurasa. Da malami da ɗalibinsa suka yi ta yawo a cikin wannan gari, ba su ga kowa ba har yamma ta yi, kai har sai da dare ya yi. Sai ku suka ga mutane sun fara fitowa ɗaya bayan ɗaya, kowa yana harkokin gabansa, kasuwa ta cika maƙil tamkar rana tsaka. Malami ya kalli ɗalibinsa ya ce, ikon Allah, su kuma haka suke a wannan gari? Dare ne rana, rana ne dare? Menene haka kuma? Suka yi ta zagaye kasuwan nan, suna ta mamaki. Can dai sai malamin nan ya hango wata mata tana siyar da su manɗo, su ɗan ta matsitsi, su tsami gaye da sauransu. Sai ya je ya tambaye ta, ya ce baiwar Allah, ya aka yi haka garinku da rana babu kowa, sai dare kowa ke fitowa. Matar nan ta ce, me za mu ce, ka yi magana a ɗaure ka, ai mu nan garin sarki ne ya bada doka, ya ce kowane mahaluki ya kasance a gidansa tun daga safiya har dare, a yayin da idan dare ya yi, kowa ya fito ya ci kasuwancinsa. Haka muke rayuwarmu a wannan gari. A lokacin da malami yake wa wannan mata tambaya, shi kwa ɗalibinsa tuni ya baza cikin kasuwa, inda ya je ya siyo kayan abinci da kayan marmari. Ko da ya ga malaminsa, ya ce akaramakalla, kaga garin nan komai fa da sauki, duka ayaban nan naira 1 tal, biredin da na siya naira 1 tal, shinkafa naira 1 tal, duk abin da zaka siya a garin nan zaka siye shi ne akan naira 1 tal. Akaramakalla, ai ba ma sai mun karasa garin da zamu je ba, kawai mu ci gaba da rayuwar mu anan. Malami ya dubi ɗalibinsa ya ce, kai dai abinci dai alasa ba shi zai hallaka ka ba, idan ku muka ci gaba da zama a garin nan, anya ku mu ma ba za mu halaka ba. Wannan wani irin gari ne, wasu irin dokoki ne haka sarki yake kafawa? Amma fa ba zan maka dole ba, idan kaga za ka iya zama, to kana iya zama da su, ni kuwa kaga tafiyata. Malami ya tafi ya bar ɗalibinsa a cikin wannan gari, wanda shi ma kafin ka ce kwabo ya saba da halayen mutanen garin, saboda yana samun abinci a bagas. Kafin ma ya cika mako 2 a garin, wannan ɗalibi
ya zama rushe shi kamar yadda kuke gani. Babu abin da yake yi a garin sai dai ya fita ya je ya siyo abinci da daddare ya zo ya ci, ya ci har washe gari ya wuni yana ci. Shi yasa kuka gan shi nan ya zama rushe shi. A kwana a tashi ra'ayin sarki ya canza, ya sake ba da umarnin cewa a je a sanarwa cewa komai ya dawo daidai. Wato mutane su dawo su ci gaba da hada-hadarsu idan gari ya waye, idan dare yayi kowa ya je gida ya huta. Mutanen gari kuwa suka ji daɗi, damin sun gaji da irin wannan sauyin da aka yi. Wata rana a cikin wannan gari sai ɓarawo ya je gidan wani attajiri domin ya yi sata. Ko da ya gama kwashe abin da zai kwasa, zai haura katanga ya gudu, sai katangan nan ta faɗo masa, sai ya faɗi wanwas, ya ji ciwo. Sai ku ga ɗan uwansa nan ya je fada sarki, ya je ya kai ƙara, ya ce ranka ya daɗe. Ɗan uwana ne ya je wani gida, yana bakin sana'arsa, wato sana'ar sata, sai bangon wannan gida ya rikito masa ya ji masa ciwo. Ranka ya daɗe, muna buƙatar a kirawo wannan attajiri domin ya zo ya amsa laifinsa, a masa hukunci, sannan kuma ya biya diyya, domin ɗan uwana yana can yana ta fama da rauni. Sarki kuwa ya sa aka kirawo wannan attajiri, wanda gashi nan a tsaye a cikin kotun sarki, inda sarki ya karanto masa laifinsa. Ya ce, me yasa ka gina gida wanda ba shi da ƙwari, har da ɓarawo zai zo zai maka sata kuma bangon gidan ya faɗi ya ji masa ciwo, saboda haka sai mun hukunta ka. Wannan attajiri ya ce, ranka ya daɗe, wannan gida ba ni na gina shi ba, gadonsa na yi a gurin mahaifina. Sarki ya ce, duk da haka, ai laifinka ne tun da gidanka ne. Wannan attajiri ya ce, a'a, ba laifina ba ne, laifin wanda ya gina gidan ne. In ma wani za a hukunta, sai dai shi a hukunta shi ba ni ba, tun da shi ya gina gida mara ƙwari. Sarki ya sa kuwa aka kirawo wanda ya gina wannan gida, wanda a halin yanzu ya tsufa. Da ya zo gaban sarki, sarki ya karanto masa laifinsa. Ya ce, a shekara kaza da kaza da kaza, kai ka gina wannan gidan mara ƙwari, wanda yanzu bangonsa ya ji wa mutum ciwo a bakin sana'arsa. Tsoho ya ce, ranka ya daɗe, ai wannan gida na daɗe da gina shi. Sarki ya ce, me ka ce? Wannan tsoho ya ce, au, na tuna dalilin da ya sa wannan bango ba shi da ƙwari. Wato ranka ya daɗe, a wannan rana, na riga na kammala gina wannan gida, sai wannan bango da ya rushe. To a lokacin ne wata mata mai kiɗan ƙwarya ta zo ta zauna a daidai gurin tana ta kiɗan ƙwarya. To daɗin wannan kiɗin ne ya sa na yi maza na haɗa wannan kangon domin in gama in zo in rawa. Ranka ya daɗe, to ba laifina ba ne, laifin wannan matan ne mai kiɗan ƙwarya. Sabida haka a kirawo ta ta zo ta amsa laifinta. Sarki ya ce, a to haka ne, kayi gaskiya, domin da bata zo tana kiɗan ƙwarya ba, da shi ma wannan bangon da ka gina shi da inganci. Da ta iso fada, sarki ya karanto mata laifinta. Ya ce, ke ce nan kike kiɗan ƙwarya a yayin da magini yake gina gida? Gashi bangon da ya gina ya faɗo wa mutum a lokacin da yake aikinsa. Sabida haka, yanzu kuwa za mu hukunta ki yadda ya kamata. Tsohuwa ta ce, ranka ya daɗe, ai min rai, amma dalilin da ya sa a lokacin na je nake kiɗan ƙwarya a daidai gurin shi ne, a kusa da wannan gida da maginin nan yake gini, akwai wani maƙeri mai ƙeran sarƙoƙi da 'yan kunnaye. To na ba shi gwal ɗina ne na ce ya ƙera min ya zama sarƙa mai kyau. To kuma kullum idan na zo sai ya ce min bai gama ba. To shi ne nake kiɗan ƙwarya a ƙofar gidansa, sabida a duk lokacin da ya ji daɗin wannan kiɗi zai tuna cewa ina waje, domin ya yi maza ya ƙera min gwalagwalai na ya sallame ni. To shi ne dalili, ranka ya daɗe. Kaga kuwa ba laifina ba ne, da wannan maƙeri ya bani aiki na da wuri, da ban zo na kaɗa ƙwarya a inda wannan magini yake gininsa ba. Kaga kuwa ba laifina ba ne. Sarki ya ce, a'a, to haka ne, to yanzu wannan maƙerin a je a nemo shi. Yanzun nan kuwa za mu hukunta shi. Aka je aka kirawo maƙeri, shi ma ya zo ya tsaya a gaban sarki. Sarki ya karanto masa laifinsa, ya ce, kai ne maƙerin da ka hana wannan tsohuwar gwalagwalanta a lokacin da ta baka aiki, har ta zo tana kiɗan ƙwarya a kusa da magini. Har maginin ya gina bango mara inganci, wanda ya faɗo wa wani mutum a lokacin da yake bakin sana'arsa. Sabida haka, yanzu ka ji laifinka, kuma yanzu nan za mu hukunta ka. Wannan maƙeri ya ce, a ranka ya daɗe, ai min rai. A lokacin abin da ya sa ban bata aikinta da wuri ba, akwai wani attajiri ne wanda ya sa ni a gaba. Duk da wannan tsohuwa ta riga shi kawo aikinta, amma saboda shi attajiri ne, ya zo ya sa ni a gaba, ya ce zai sa a hukunta ni.
idan ban ga mai masa aikinsa ba, shine dalilin da ya sa na fara yin aikin wannan attajirin. Ban kammala na tsohuwa ba, shine dalilin da ya sa tsohuwa take zuwa ƙofar gidana kullum tana kiɗan ƙwarya. Kaga, laifin ba nawa ba ne, laifin wannan attajiri ne. Sarki ya ce, wani attajiri ne, a je a nemo shi ma ya fuskanci hukunci. Sai kwa maƙeri ya nuna wannan attajiri na farko, wato wanda aka zo yi wa sata, katangar gidansa ya rushe a kan ɓarawon. Sarki ya ce, to tun da haka ne, wannan attajiri dai shine zai fuskanci hukunci. Sarki ya ce, a je a ɗauko walbaro wanda za a saka wannan attajiri a ciki, sannan a tura shi gidan yari. Ko da aka je aka ɗauko wilbaro, sai aka ganta ƙatuwa. Sai attajiri ya ce, ranka ya daɗe, wannan wilbaro ya min girma, sai dai wanda ya fi ni girma shi kadai zai iya shiga cikin wannan wilbaro. Sai sarki ya ce, to haka ne, to yanzu a shiga cikin gari, duk wanda aka gan shi rushe shi, wanda idan aka saka shi a cikin wannan wilbaro zai masa cup-cup, to shi za a jefa a kurkuku a madadin wannan attajiri. Sabida haka sarki ya sallama attajiri da ragowar mutanen da suke kotun sarki a wannan lokaci. Sannan dogarawan sarki suka shiga cikin gari suna ta neman rusheshen mutum, inda basu ga kowa ba sai almajirin wannan malami wanda ya tsaya a garin ya ta ciye-ciye har ya zama rusheshe. Da aka kawo shi gaban sarki, sarki ya ce ba laifi kai ba, amma tun da kai ne wanda ka fi girma a garin nan, to kai wannan wilbaro ya dace da shi. Yanzu nan za a jefa ka a ciki sannan a tura ka har gidan yari. Da almajirin sarki ya ji haka, sai ya ta kuka yana Allah sarki malam, Allah sarki malam. Sai da malam kwa'imin kashedi ya ce kar na zauna a wannan gari, yanzu wa gari ya waya, kaza kaza kaza. Yana cikin koke-koken nan sai ga malamin ya bayyana a cikin kotun sarki, inda ya roƙi alfarma ya ce me yasa sarki ba zai hukunta shi ba a maimakon almajirinsa. Almajiri abin ya bashi mamaki, amma sai malamin sa ya kifta masa ido. Nan da nan kuwa sai suka fara musu a gaban sarki. Almajiri ya ce a'a, akaramakalla kawai ka bari ai min hukunci na, ni za a jefa ba kai ba. Malami ya ce a'a, kai yaron malam, kar ka yi wa malam gardama, ni za a jefa ba kai ba. Almajiri ya ce a'a, akaramakalla ni za a jefa. Malami ya ce ni za a jefa. Suka tsaya a gaban sarki suna musu. Sarki ya fusata, ya ce wai ina za a jefa ku ne? Sai malami ya ce au, ranka ya daɗe, na ɗauka hukuncin wannan laifi da almajiri na yayi shine za a hau kan tsauni sannan a jefo shi ƙasa, can ƙasa cikin tsibirin tekun garin nisan nisa, inda zai haɗu da aljanu wanda za su tambaye shi abu uku da yake so. Idan ku suka tambaye shi waɗannan abubuwa uku da yake so, ya gaya musu, to ku za su cika masa burinsa. Kuɗi ne mutum yake so, mulki ne, gwalagwalai ne da lu'ulu, duk abin da kake so. Idan har aka jefa ka a cikin wannan tsibiri, to fa za ka samu, domin aljanun nan duk abin da kake so za su maka. Sarki ya ce au, shine kuke musu a tsakaninku? To duk cikinku ba wanda za a jefa, ni ne nan za a jefa ni da ni da fadawana. Malami ya basar ya ce a ranka ya daɗe, a yi haka kuwa, ka taimaka ka bari a jefa na a madadin almajirina. Sarki ya ce kai, ku ɓace min daga guri, na sallame ku kuma an kori ƙarar da aka kawo. Sannan sarki da shi da fadawansa suka shiga cikin keken doki, suka sa aka tura su har saman tsaunin nan, inda suka ce da sun ce tak, a tura su fada can cikin wannan tsibiri domin su je su haɗu da waɗannan aljanun wanda za su gaya musu abubuwan da suke so a yi musu. Lalle kuwa shashashan sarki da shashashan fadawarsa haka aka yi, ga su can saman tsauni inda aka tura su suka fada cikin ruwa. Ba a sake jin labarin wannan sarki da fadawansa ba. Abinka da rabo, mutanen gari kuwa suka ji labarin abin da ya faru, suka ce babu wanda za su naɗa sarkinsu sai wannan malami, domin kuwa shine ya kwato su a hannun wannan shashashan sarkin nasu, inda aka yi biki aka naɗa wannan malami sarkin garin nisa, wanda tun daga lokacin mutanen garin suka kasance a cikin farin ciki da walwala da annashuwa. Ga mutanen gari nan suna ta hada-hadar su, babu takura, babu wasu dokoki da babu gaira babu dalili. Da ba dan kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu, kuma na kwashe da reza ƙurunƙus kan ɗan ɓera.